Yau ba ranar ba da sadaka bane yau fa. Wallahi baba daman mu ne nan muke yin sallama dama. Mu ne daman mun zo neman iri ne. Wallahi. Iri? Ai baba mun zo neman iri ne. Irin dankali ko koyar rogo? Wallahi baba mu ne daman ai muke sallaman nan mun zo neman aure ne na Nafisa Abdullahi sai na ji an ce nan ne gidansu. Kaɗan zo musamman wallahi mu nemi izini. Yanzu ku ne nan kuka zo neman auren Nafisa Abdullahi. Haka din nan. Ko ba ku ga yanayin ku ba kamun ku zo ba ku ga yanayin ku ba har kuka zo nan kofar gidan nan. Baba shi aure ainihi ne na Allah. In ji uban waye sai maka. Ku dibe ku sai tsami ma kuke yi. To maza ku bar kofar gidan nan, idan ba haka ba zan shiga gidan nan yanzu in kawo muku karnuka ya ga da ku inda ku marasa mutunci ne. Auren Nafisa Abdullahi in gaya maka sai mai mota ma mai jiniya. Za ka wuce koko sai na